أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بركة مدي أم واد وان الرانا إذا الله يرد أيو زام تاشي أصاب شري وان شري زي كسان چيني أكان حلتشي دا كما حرمشي نا كريبتو كرنسي. إذا مو من تاوا مون إي مغانا أكان كريبتو كرنسي كما مين مغانا أكان بلوكتشين تكنولوجي كواني كيمبايا. To wayannan sabbin abubuwan ya kawo maganganu tsakanin expert, tsakanin malamai, tsakanin mutane da dama a cikin duniyar nan, har yazo ya kasance daga cikin shari'a ko a shari'a musulunci ana ganin shi haram, kuma akwai wasu wanda suke ganin shi halal. To a gaskiya dai yadda yanayin transaction na system din yake tafiya, in mutum bai san technical part din ba ko kuma bai gane abun ba, zai iya ce akwai inna a cikin lamarin. Amma dai yanzu zan yi kokari ne in kawo waɗanda suka ce haram sai kuma waɗanda suka ce halal a cikin wannan transaction na cryptocurrency. Kamar misali, mufti na Egypt Sheikh Ahmad Shauqi ya yi magana akan cewa Bitcoin haram ne da kuma sauran cryptocurrency. Ya ce zai yi aiki da shi a waje da ba daidai ba, wajen transaction, kuma babu founder na wannan cryptocurrency nan, wato babu tsayayyen mutum da zai iya fita ya ce shi yayi. Sai kuma yayi magana akan cewa abun ba tangible bane ba, wato ba za a iya rike shi ba kamar kudin takarda. A cikin malamai ko kuma a cikin mutane da wanda suka kara haramta wannan cryptocurrency shine Fatwa Center, Majalisar Fatawa ta Palestine, su ma sun yi magana sun ce cewa cryptocurrency da kuma Bitcoin haramun ne. Sai kuma akwai Sheikh Haisam daga UK, shi ma ya yi magana akan cewa cryptocurrency haram ne, dan ba gwamnati bane ba ta yi backing na wannan cryptocurrency ɗin. Sai kuma akwai Turkish Religious Authority, su ma sun yi magana sun ce cewa Bitcoin da cryptocurrency is not compatible, wato ba compatible bane ba da transaction na Islam. A takaitace dai waɗannan su ne waɗanda suka haramta, kuma akwai wasu da yawa cikin malamai da suka haramta cryptocurrency bisa ga lokaci, shi yasa muke ɗaukan kaɗan-kaɗan daga cikin waɗanda suka haramta. Sai kuma akwai bangare da suka ce halal ne. A cikin bangaren nan da suka ce halal, akwai Darul Ulum Zakariya Fatwa Center ne a South Africa, su ma sun yi magana kan cewa Bitcoin da kuma cryptocurrency daidai suke bisa shari'ar musulunci, amma dai ya kamata a ce gwamnati ta dau wani mataki a kai, ko kuma an yi recognition nashi ga hukuma. Sai kuma akwai Mufti Muhammad Abubakar daga Indonesia, shi ma ya ce Bitcoin da cryptocurrency asset ne kuma yana da kima. Akwai kuma wata ka'ida a cikin shari'ar musulunci wanda ake magana al-aslu fil mu'amalat al-ibaha, wato yana nufin duk wani transaction da za a yi na wajen finance ko kuma na wajen harkan kuɗi, by default zai zama halal. Sai idan an tabbata cewa wannan abun haram ne, sai a zo a ce haram. To, a nan wajen idan mun lura akwai ra'ayi guda biyu, an ce haram, an ce halal. A kuma sabon abu ne innovation, sabon abu ne kuma technology. To, amma a nan a yanzu zai wuya a gane cewa wannan abun halal ne ko haram ne, da yake yana buƙatar a yi research sosai, sannan a gama gane abun nan system ɗin nan ya yake. Misali da zan bayar, idan mutum ya zo ya ɗau wuƙa ya yanka lemu, ya yanka abarba ko ya yanka kankana, wannan wukan da ya aiki da shin nan same wani la qadar Allah ya tashi ya ɗauka ya soka wani mutum ko ya yanka wani mutum har ya kawo ajalin shi, to anan ba za mu iya ce wuƙa ya zama haramun ba, aikin da ya yi shi zai nuna. To hakan nan in dai cryptocurrency ko Bitcoin idan aka ɗauka za a yi aiki da shi, to aikin da aka yi da shi, inda an yi aiki waje abu mai kyau, to wannan abun yana da wani hukunci daban. In an yi aiki da shi a waje abun da bai da kyau, shi ma yana da hukunci daban.
a takeice dai saboda kar na dau magana da yawa in Allah ya yarda zuwa gaba zamu tattauna akan wannan abun sosai kuma ina ga yata yan uwa su duba ko a cikin internet da sunana da cryptocurrency ko kuma blockchain idan Allah ya yarda akwai takardu da ne rubutu akai mutane suna iya samuwa kuma su amfana daga shi ko kuma idan akwai comment ko kuma wani recommendation ma ana iya tura mana idan Allah ya yarda mun gode sosai wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh